daɗi ka hedi. Lahiya misa bin malam. Mudi. Wallahi ina baka labari. Farin ciki nake yi. Nami. Da wancan mutumin nan. Wato mawaƙan jihar Kebbi gaba ɗaya rankata kabdinsu sun tattara sun haɗa hannu sun ma gwamnati rata-rata sun ɓace shi ciki da bai cikin waƙarsu. To la mana faɗa ma. Ba da ya ci ma bolla. To. A matsayin kaɗan jihar Kebbi ba shugaba ɗaya an kaɓata ba duk wanda a jihar Kebbi an ɓace. Hada muke nan. Saurara ka ji bayani ne. Wanda suna ganin kamar da gwamnatin yau suke ko kuma kamar da wani suke su baza shi yanar gizo wani yana can wata duniya bai san gwamnan jihar Kebbi ba amma kila kalamin da ka faɗi da ɓatanci ya ɓata jihar Kebbi gare shi wani yana Japan wani yana China wani yana Saudi Arabia kuma gobe shawara zai yi na inda zai kai dala miliyan 1. Bawan Allah. Ka ji bayani ne ko? Na ji bayani. Wannan waɗa ma duk cikin waɗannan mawaƙa da kaji sun ɓata yi. Cikin su ban ga wanda ba a kai maka ba. Maka ba. Ban ga wanda ba a ba 200,000 ba. 200,000. Halan su ɗaya na halan. Su ɗaya na. Allah ya saka mai da alkhairi. Amin. Allah ya rufa su. Allah ka daɗo masa ɗaukaka. Gyara zama don ba gudu. Mai shinkafa ga wannan Kebbi.